Hi guys, welcome back to my YouTube channel. A bidiyon mu ne zai muku bayani akan abubuwa guda biyar da suke sa su yi banin na account din mutum. So da dama wasu mutane suna aiki da account nasu na WhatsApp, kawai sai su ga an yi banin nashi, kuma ba su san dalilin da yasa aka yi banin nashi ba. To a bidiyon mu ne zai mu gaya muku abubuwa guda biyar waɗanda in dai kana yin su dole WhatsApp ma su yi banin na account ɗinka. In ma kana yin su ka daina yin su idan na faɗa maka su yanzu ka ji su a cikin wannan bidiyon. Saboda idan baka daina yin su ba WhatsApp za su ci gaba da banin na account ɗinka kuma su ba ruwan su. Kuma da ƙarshe ma za su iya hana number ka yin WhatsApp gaba ɗaya, kwata-kwata number ka ta daina yin WhatsApp gaba ɗaya. Wayannan abubuwan guda biyar in dai kana yin su so ya kamata ka daina su da ka ji na faɗi su a cikin wannan bidiyon. Saboda idan kana yin su WhatsApp za su ci gaba da banin ɗinka su ba ruwan su. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon kada amince a rana subscribe a wannan bidiyon. Abu na farko da ke sa WhatsApp su yi banin ɗin account ɗin mutum shine amfani da WhatsApp waɗanda ba da kamfanin Meta Ad ba, kamar irin su GB WhatsApp, MB WhatsApp, CO WhatsApp ɗin nan da dai sauransu. In kana amfani da irin WhatsApp ɗin nan waɗanda ba daga Meta Ad ba, daga yau ka daina aiki da su. Na san wasu daga cikin mu har yanzu suna amfani da waɗannan WhatsApp ɗin waɗanda ba da kamfanin Meta Ad ba. Duk wanda ya san yana amfani da wasu WhatsApp waɗanda ba da kamfanin Meta Ad ba, to daga yau daina aiki da su. Saboda WhatsApp za su iya banin number ka gaba ɗaya ta daina WhatsApp kwata-kwata, ba za ka sake WhatsApp da ita ba. Sai dai ka samu wata number kai aiki da ita. Kaga kuma ba za ka so wannan abun ba. Saboda haka in dai kana son WhatsApp ɗinka ya zauna lafiya ba za a riƙa banin nashi ba, ka riƙa amfani da normal WhatsApp ko kuma business WhatsApp. Shine kawai za ka kare kanka daga wannan hanya ta ɗaya kenan. Hanya ta biyu ita ce saka mutane a cikin group kai tsaye a maimakon ka tura musu da link su kuma su yi join idan sun ga dama. In har kana sayan mutane a cikin group kai tsaye, WhatsApp suna ɗauka cewa kana tilasta mutane ne kana sa su cikin group ba tare da son ransu ba. Su kuma za su iya banin ɗin account ɗinka kuma ya daina WhatsApp ma gaba ɗaya. Na sani dama wasu mutane suna da friend ko kuma wasu ƴan uwa da suke son su haɗa group da suwa. Sai su haɗa group ɗin kuma sai su yi adin ɗin mutane a cikin group. WhatsApp za su iya banin ɗinku akan waɗannan abubuwan da kuke yi. In dai kuna son irin wannan abun sai dai ku copy link ɗin na group ɗin ku tura mutum sai ya join da kanshi. Amma in dai kuna sa mutum a cikin group ɗin, WhatsApp za su iya banin ɗinku akan wannan adin da kuke yi cikin group. So sai dai ka tura mutum link ya join. Abu na biyu kenan. Abu na uku shine tura saƙon broadcast list akai-akai. Wannan saƙon dai da kuke gani wanda za ka iya tura mutum 256 saƙo a lokaci ɗaya kuma saƙo iri ɗaya. WhatsApp za su iya banin ɗinka a wannan saƙon. In dai kana son tura wannan saƙon sai dai ka tura mutum 50 daga farko, bayan wani lokaci ka kuma tura mutum 50, haka nan har ka gama tura gaba ɗaya. Amma in dai kana gama su tare ka tura su gaba ɗaya, misali ka tura mutum 256 ka kuma tura mutum 256, WhatsApp za su iya banin ɗinka a kowane lokaci kuma number ka ta daina WhatsApp gaba ɗaya. Abu na hudu shine ka dinga tura abubuwa da su dace ba a cikin group, wanda hakan zai bata wa admin rai ko kuma member da ke cikin group din su kai WhatsApp complaint ɗinka su yi banin ɗin account ɗinka. Saboda haka in dai ka san abu ba mai muhimmanci bane ko kuma admin bai baka damar ka tura mishi abu cikin group ba, kar ka tura, ka fara mishi magana. In ya baka dama sai ka tura, in ko bai baka dama kar ka tura, saboda idan ya complaint ɗinka za a yi banin ɗin account ɗinka kuma ta daina WhatsApp gaba ɗaya number. Abu na biyar shine wannan abu yana nauyi ga wasu, amma dai gaskiya in zai bi ya kamata ku daina amfani da wannan hanyar ta biyar gaba ɗaya wadda zan faɗi. In dai ka san kana aiki da ita ka daina aiki da ita kwata-kwata. Masu amfani da wayoyi ƙanana wato Huawei, irin Huawei ɗin nan, Honor da dai sauransu, wayoyin nan dai ƙananan na ƙasa-ƙasa. Wani ya sai waya ta 20,000 yake gaya min wai ba ta wasu. Na ce mishi WhatsApp sun hidda wasu sabon tsaruka wa'inda ba kowace waya take yin WhatsApp ba. In dai version ɗinta bai ɗaga ma daga version 5 zuwa sama ba, ba kowace waya take yin WhatsApp ba. Saboda haka idan kana amfani da waya wadda bata ɗaga ma version 5 zuwa sama ba, su ya kamata gaskiya ka daina aiki da ita ko kuma ka daina WhatsApp gaba ɗaya kafin Allah ya baka halin da za ka sayi wata waya ka ci gaba da WhatsApp ɗinka. Kada WhatsApp su sa number ka ta daina aiki gaba ɗaya. Wayannan su ne abubuwa guda biyar da suke sa WhatsApp su yi banin na account ɗin mutum. Fatan ka ƙaru da wannan bidiyo, kai subscribe a wannan channel tawa, sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba.